kai. Duka mutanen ya kunce su, sannan duka sun samu nasarar tserewa. Lalle kada su rayu. Zuwa lokacin da Anjali za ta yi aure ni kuma na dawo so nake na dawo daga gawaki. Me haka kawo? Me duk wannan abin? Ka ce baka da kowa, bai dan uwanka ne? Mu yan yankin Nalgonda ne. Ƙauyen Shirikura. A wannan ƙauye akwai gagarumar matsala. Sinadarin fluoride ya raba mu da farin cikin rayuwa. Rayuwar mu ta shiga kunci. Me zan iya yi yallaɓai na Rasimha? Abin da ya kamata ga a matsayinka na zababban al'umma. Yadda ce ta sa mutane suka zabe ka. Malam na Rasimha, a ganin ka bana jin radadin wannan lamari ne. Wannan zanen matatar fluoride ne. Kudin gina shi zai kama miliyan 500. Na shawo kan gwamnati ta yadda za ta kawo rabin kudin da ake bukata. To amma sauran rabin kudin waye zai kawo? Mu za mu kawo. Sadikina ya bani yarsa tare da kadarori masu tsoka. Na san ruhinsa zai farin ciki idan na taimaki al'umma daga cikin waɗannan kadarori. Saboda haka daga ciki zan bayar da miliyan 200 domin a tayar da wannan matata. Kuma daga cikinku za ku iya ba da gudunmawa domin farin cikin 'ya'yanmu. Ko tunanin ni dan uwansa ne bai yi ba yasa aka jefa na magargama. Ko kwandala ya iya turo nan. Amma sai da kadarori yake akan yan kauye. Da ma sheke shi ne aka kulle ni da hujja. Ka daina ba da labarin wasu kana kuka. Ka aikata shi ne mazantaka. Aikatau ba faɗau ba. To ina kulla nan me zan aikata banda tana furfura. Idan ka zama abokin harkalla zan baka wata shawara. To ina jin ka. Gida miliyan 250 ne fa, ka kula. Me yana damuwa bayan ga matakan tsaro? Zan je majami'a na yi addu'a daga nan sai na jira ba minista kuɗi. Ko kuma anan sai ku sa ido akan wannan zama da za a yi. Anjalin baba. Ɗanwa, Anjali da sarkar ka san mutu. To kaga kai makinan ba amfanin ka ci gaba da rayuwa. Kana ji ko? Zan fada wa 'yan ƙauye cewa ka shige iyalanka sannan ka fece da waɗannan kuɗaɗe akan ka zama shekakke a hannun 'yan ƙauye ko hannun 'yan sanda ko raka mutanen. Narasimha ya kashe jami'an tsaro sannan ya gudu da waɗannan kudade. Haba ne. Yalla bai ku sauri ku kama shi. Narasimha kasancewar kamar mu ɗaya da shi, 'yan sanda sun yanke cewar na gudu da waɗannan kudade. Sannan suka kama mutane na al'umma kuma suka tsare su. Ganin buga wannan abu a cikin jarida. Kuma ina ji ina gani ba hujja da zan kare kaina da ita. Sai na ji da ma na mutu kawai na huta. Dan wannan taki ne ka shigo rayuwata. To ita Anjalifa, dan uwa bai sanya ta kare ba. Ni zan ga ko kuna shigowa mu muna ficewa. Mu ne muka yi komi. Mu ne muka shege abokin ku. Amma da kyakkyawan labari, yarsa tana raye. Ta gaji kadarori masu tsoka. Yanzu sun zama nawa. Amma sai na rene ta na tsawon shekara 20. Zan yi haka. Yarinya, babanki ba mutumin kirki ba ne. Ya kashe miki mama.
ya yi wa mutanen ƙauye wayo ya gudu da kuɗi. Kawu. Ba kawo ba yarinya. Daga yau sunana Baba. Kin ji ko? Baba. Yawwa. Kenan yanzu ƴata ta gama tsanata. Ƙwarai dan uwa. Yare ne ta da wannan gubar tun daga yaranta. Kenan ƴata ta ciki na. Kawu kada kai kunci. Ni nan zan sa ƴarka. Ta dawo tana ƙaunar ka. Kuma sai na tatso goman abin da suka sata. Ƙauyen da ka nisanta ni kuma sai na sa wannan ƙauye ya kusance ka. Taya bayan duka sun tafi sharda. A can za a yi auren Anjali. Sa ranar aure da wajen aure shine nasu. Daura auren kuma ni ne nan da yin sa. Kai waye nan ne? Waye? ايش في شغل انت يا شيخ؟ To wai ba mai Hausa nan wajen ne? Yalla bai lafiya kake ta daga murya? To man daga murya ba ka san muku ba ruwan zafi a ciki. Ai yau Laraba ba za a samu ruwan zafi ba. To doka ce hakan. Yalla bai ranar Litinin ba za ka yi wanka ba. Ranar Talata ba za ka ci nama akuya ba. Ranar Alhamis ba za ka ci kwai ba. A nan kowace rana akwai dokar ta. Wa shin fada waɗannan yan iskan dokokin? Ne nan. Waye kai? Idan kai mataimaki ne gaba na Hyderabad, ni kuma mataimaki ne gaba na Sharjah. Oh, ashe kar da karce suka jame. Na ji daɗin ganin ka. Yi hakuri, ni da kai ba da yaba ne. Me yasa? Rufi ɗinku da dirham ɗinmu ɗaya ne, da rufi ɗinku ko robar ruwa ɗaya baya shigowa ƙasar nan. Da dirham ɗinmu kuma robobin ruwa ke zuwa ƙasar ku. Oh, to me a cikin kuɗi kan naka ba za su iya mallaka. Amma anan maza ne kaɗai ke samun dirham. Oh, dole haka wasu banzayen dokoki na kai labai. Umarni daga mai gidanmu. Idan muka saba fa. Abin da mutum da rai. Kai, shi wannan tsaftace shi kuwa? Tukuna dai labai. Yi masa yanzu. Ban gane mace tsaftacewa kuma. Ah, me wannan? Ya haka? Ka tsaya ce kar ya fadi. To me idan ya fadi? Yalla bai gabashin arewa ya karu. Gabashin arewa a ciki ne yake? To kai naka garuwa ya kore Shi kuwa. na shi zai iya garuwa amma banda naka. Venkat, a kowace rana kana bashi fiye da roti daya. Wace azaba ce haka ni da zo daura aure? Tukunna ma ya sunanka? Feda Prasad. Feda. فدا Wace feda? Yaro na yana zuwa daga can Ingila. Tuntuna an tura mota yalla bai. Nan da daƙiƙa 10 zai iya isowa. To da kyau da kyau. Kai kuma me haka? Yalla bai matsala ce ta ruwa. Sha kai sauri yaro yana zuwa. Ai ka je kawai ni na da wani uzuri anan. Kai, ba zai yi ka dinga yawo rabi tsarara haka ba. Me yasa? Saboda a bakin da za su zo akwai masu san irin ka. Ha? Kuce mai laifi dole ne hatara. Na dawo. Yaro na. Baba, na yi kewanka baba. Yawa yaro na. Yaro ya karatu? Karatun nan bai yi ba. Ina ji an ce karatu ma, amai nake ji wallahi. Ai haba nake da zo na gaje karaganka baba. Yaro na kenan. Kawu, na ji daɗin ganin ka kawu, sani kawu. An gaya maka kawu na yi bai ko addu'a tun daga Ingila. Gashi nan ma na kawo maka, a sama albarka. Yawa. Ubangiji shi albarkace ka. Ka gani shi ba irin ka bane. Sai kololuwa rayuwa. Bayan ka zama shekaki, kai ma zan mamaye karagarka. Ya kai me ba- saboda yanzu lokacin rashin sa'ani bai kamata a ce kuna waje ba. Ku shigo. Ah, mu shiga cikin Wani ne? mala. Halo? Feda, Yalla bai. ban makullin mota. Yalla bai muna da direbobi da yawa fa. Ni kadai nake so na je. To mu je yalla bai. A tayo kauna. Ya zama shakake ne, Akwai matasan kariya a motar bai bugu ba ai. Kawu, je ka. amma kana ganin ba hadari kuwa. Ba gani nan ba, ka je kawu. Motar agaji. Feda, garin ya haka ta kasance. Wani ne ya ture shi gudu. Hello? Shakka ne daga Hyderabad. Yaron bai ne kira daga Hyderabad. Halo, yalla mai, na kira wayar bai na rasa. Shi yasa na kira wayar ka. Na san cewa bai ya gaya maka komi. Kwarai ya gaya mun. Menene? Na Nasima da mutanensa sun yi fasfo. Mun samu masaniya ne daga mutanen mu da ke ofishin fasfo. Muna zargi ne ƙarshen ta su ce za su zo Sharjah. Shikenan zan bincika.
rike waya. Me ya faru Banu? Sarki muke makiyan musu shigo Sharja. So nake na shege su. Malam Banu, salamu alaikum. Wa alaikum assalam Malam Javed. Mutane nawa ne suka zo Sharja daga Hyderabad a kwanaki 4 zuwa 5 da suka wuce. Ina buƙatar hotunansu da adiresoshinsu. Lalle a turo min. Tabbas zan turo. Yalla bai. Lalle ina son bayanan duk waɗanda suka je Sharja daga Hyderabad a satin da ya gabata. To yalla bai. Me faru? Karka kusa na ga minti 5. Me yasa? Duniyar satin tana matakai 3. Ba sa'a. Duniyar Saturn, shudin dutse. Kawu, ya ka tsaya nan. Shigo min. A'a, ba zan shigo ba sai bayan minti 5. Saturn tana mataki na 3. Zakin banza. Mahamaye. Yalla bai ga wannan. Menene wannan? Telegram din Thailand ne? A jikin mai gida zan shafa? A'a, samfarin fitsari ne. Magwada za ka. Kuti mai lesi, ashawi. Kai Dimple. A shawun baban da kake cewa kuti mai lasi? Maza martaba shi. Yalla bai fitsarin kuma zan martaba yanzu. Martabawar ba ta fitsarin bace, ta wanda ya suburbudo shi ne. Kuma fadan fitsari ga tsau haka, kada da sake jito. Kenan sai in ce mai to. Tsuzu zaka ce. Maza kai magwada. To yi kenan yaro. Ashi ne na zuwa. Yalla bai Dimple. Alake. Kai ne? Shashashan banza. Me kake yi anan? Wannan fa zuzu din mai gida ne. Domin ya labai sai ka ce wani ruwan karama manta kawai. Idan da bukata sai mi karo kowa ya kawo nashi. Kaga za a iya samun dace. Me ne waɗannan shawarwarin rashin mutuncin kuka sa na kwanciki? Me yasa kuka saki shigowa rayuwata? Mun zo gyara kuskuren mu ne yalla bai. Kun zo gyarawa ko dai ta zarawa? Gaskiya nake faɗa yalla bai. Wancan mai kama da kai din ne yayi amfani da mu dan ya san mu masu yin ka ne. Yanzu mun gano sabon shirin sa ne ma, shi yasa muka biyo shi Sharja. Hatsarin da ba yayi ma shine ya shirya. Haba dai. Yanzu wannan hadarin shi ya shirya? Kwarai yalla bai. Ai kawo bai asibiti akan lokaci ma sinu ne yayi. So nawa zan yi ta yadda da maganganun ku ne? Yalla bai mun san ba lalle kai da maganar mu ba, amma za mu tabbatar maka. Me za ku tabbatar min? Mu je yalla bai. Mu je ka gani. Waye wannan? Me kama da bai ne? Na Simha. Barin je in gaya musu kawai. Dakata mana yalla bai. Me ribar ka haka yalla bai? Ban gane ba. Mutane da yawa sai su mutu a filin yaki, amma sai kaga an ware ɗaya an ce shine gwarzo. Ban gane ba batun wani yaki da batun gwarzo. Wato yalla bai, idan ka mika shi karkari a yabe ka a ce kai kokari. Ya kake gani idan muka mika kudaden da ya dan fara? Ka zama gwarzon yaki ga kuma ganima. Me kake tunani kuma yalla bai? Wannan ku kuma fi na zarewa. Yalla bai. Zancen iska kawai. Yalla bai kuma haka zaka ce? Ya za haka ku kuwa? Ta ya za mu mika shi kuma mika kudaden da ya dan fara? Fuska kawai za mu yi. Batun gwarzon yaki fa. Me wata gwarzantaka? Gaskiya. Yalla bai, shi yasa kake wannan matsayin. Yalla bai, a dalilin masoyinka ba yake raye. Idan jama'a suka san wannan, to kima da matsayi fa za su karu. Waya? Ai wato, ai su tunanin sai na ta shan wani wajen ne. Ni zan tabbatar musu da cewa masoyina ne ya wannan aiki. Mu je. Yalla bai, kenan ya zami da wannan. To, ina ga zai fiye kasance a karkashin kulawarka. Shawara mai kyau. Ha. Za mu boye shi a sirrance a bangare na. Za mu tatse shi har sai mun samu riba. Kai, dukan ku tsaya nan. Kai taho mu je. To yalla bai. Kai, shashasha me kake a nan? Waye shi? Kin san shi ne? Mayaudari ne. No, ba haka bane. Shine ya ceto baban ke kawo shi asibiti. Shine. Wannan din. Wani yalla bai. Me kake yi a wajen a daidai lokacin? Da bana wajen a daidai lokacin, ta ya zan iya kawo shi na akan lokaci? Gaskiya ne. Wannan tambaya ta ka kalubalanta ce tansa da aka yi ne. Ka ci zarafin masoyina da wannan tambayar. I don't like it. Masoyinka kuma? Wani yalla bai. Shi shugaban kungiyar masoyana ne. Anjali. Baba? Ya kake kallo na kamar baka taba gani na ba? Ke fa ta ce. Na gode yaro. Ba komai yalla bai. Ba dan Allah ya kawo shi ba da ban rayu ba. Yalla bai, ina ce kaji. Yalla bai. Ka rayu ne saboda gudunmuwar jini da na abinci da masoya da suke bayarwa. Amma baka fahimce ni ba har ka kakkanta mamun mari masu zafin tsaya. Ku hakuri Dimple. Ina so wannan yaro ya zauna har sai bayan aure. Baba me zai zauna yayi anan? Saboda hakan zai bani karfi. Aboki, ya zauna don samu karfi, amma akwai batu daya. Abin da ya same ka ba hadari bane. Ina da tantama. Me kake faɗa haka kawo? Wani yarinya na Rasimha da tawagarsa sun shigo Sharja. Na samu masaniya kuma tabbas ba za su bar nan a raye ba. Waye shi? Babanki mahaifi. Dama yana raye? Kafin aure na, so nake na ganshi a mace.
da gaba ɗaya 'yan tawakarsa ba mai barin Sharja a raye. Ka huta abokina.